ka danna subscribe sannan kuma ka danna alamar kallarwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun daura. Mun gode da kallon. London take kira sashen Hausa na BBC ke magana akan mita 13 da mita 16 da kuma tashoshin FM a wasu kasashen Afirka. Masu sauraro Assalamu alaikum, Ibrahim Mijin yau ne ke muku sallama a cikin shirinmu na karfe 3 daidai agogon Najeriya da Nijar, wato bi daidai agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za ku ji cewa shugaba Trump na Amurka ya yi watsi da wani shiri da hukumar shirya muhawarar 'yan takarar shugabancin kasar ta yi na tsara gudanar da muhawarar su ta gaba tare da Joe Biden ta hanyar bidiyo. Shugaban Najeriya kuma Muhammadu Buhari ya gabatar da kudirin kasafin kuɗin baɗi ga Majalisar Dokokin ƙasar. Za mu ji ƙarin bayani a cikin shirin. Yau ce ranar da Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware a matsayin ranar masu fama da larurar gani ta duniya. To koya masu fama da wannan larura ke rayuwa? Waje nawa yanzu ba na fita inda ba ana rike da hannuna ba haka. Abin da ya gashi nan dai malam ba a tona ma Allah da ya rufa sai dai kuɗin. A jamhuriyar Nijar kuwa kungiyoyin farar hula sun fara mai da martani kan haramcin da hukumomin da'irar birnin Yamai suka sanya musu na hana su taron gangamin da suka shirya yi a ranar Juma'a. Yo mu ko go mu ajiya zami kuma Allah rasimi yanda doka ta ajiye suwa mu ma doka ta kiba mu an cin haka nake yanda take suke cewa kasar Nijar ta su ce mu mata mu ce. To madalla, za mu ji waɗannan da ma wasu rahotannin, amma sai an sha labaran duniya tukuna daga bakin Nabila Muktar Uba daga Abuja. Za a gudanar da muhawara ta biyu ta zaben Amurka da aka shirya yi a mako mai zuwa ta na'urar intanet. Hukumar da ke shirya muhawarar ta ce za ta ɗauki salon taron musayar ra'ayoyi ne inda 'yan takarar za su shiga muhawarar daga wurare daban-daban. Sai dai Mr. Trump ya ce ba zai gudanar da muhawarar ba ta intanet. Wanda zai jagoranci muhawarar Steve Scally da 'yan kallo za su kasance a wata cibiyar zane-zane da ke Miami a Florida. Rabon da a ga shugaba Donald Trump a bainar jama'a ta ranar Litinin bayan ya dawo daga asibitin sojoji inda ya yi jinyar cutar corona. A daren jiya ne Mike Pence da Kamala Harris suka fafata a tasa muhawarar ta 'yan takarar mataimakin shugaban kasa game da batun annobar corona da sauran batutuwa. A karan farko a tarihin ta kungiyar cinikayya ta duniya WTO za ta sami shugaba mace. An tabbatar da cewa za a bi wato zaɓi na ƙarshe zai kasance tsakanin tsohuwar ministar kuɗin Najeriya Ngozi Okonjo-Iweala da Yu Myung-hee, ministar cinikayya ta Koriya ta Kudu. Kungiyar WTO na kokarin nada sabon shugabanta ta hanyar yarjejeniya, kuma ana sa ran bayyana sunan 'yar takarar da ta yi nasara a watan gobe. As finance minister, she successfully helped reduce the country's debt, but came under some criticism for the removal. Wakiliyar BBC ta ce a lokacin da take ministar kuɗi a Najeriya, Ngozi Okonjo-Iweala ta yi nasarar rage yawan basussukan kasar, amma kuma ta sha suka a lokacin da gwamnati ta janye tallafin mai, lamarin da ya janyo zanga-zangar gama gari a 2012. Sabuwar babbar daraktar za ta fuskanci jan aiki na warware takun saka tsakanin Amurka da China kan kasuwanci da kuma tsare-tsaren kasashen duniya na takaita kasuwanci a matakin kasashe don haɓaka masana'antun cikin gida. Gwamnatin shugaba Trump ta kuma katange damar naɗin alkalai a sashen sulhu na ƙungiyar ta WTO, lamarin da ke haifar da kuma baya ga ɗaya daga cikin muhimman ayyukan ƙungiyar. Bankin Duniya ya ce annobar corona ta mayar da hannun agogo baya da shekaru 10 a ci gaba da ƙasashen Afirka suka samu. Kuma zai iya haifar da kuma bayan tattalin arzikin nahiyar da kashi fiye da 3 cikin 100 a shekarar 2020. Amma bankin ya yi hasashen farfadowar tattalin arzikin a baɗi. Ya zuwa yanzu Afirka ta tsira daga shiga rukunin inda annobar ta fi yi wa illa saboda yawan mutanen da suka kamu da cutar ba su kai na sauran nahiyoyi ba. Amma kullum corona da aka sa don hana bazuwar cutar ya janyo taɓarɓarewar tattalin arziki a ƙasashe da dama, musamman Afirka ta Kudu, ƙasa ta biyu mafi girman tattalin arziki a nahiyar Afirkar. Bankin Duniyar ya kuma yi gargaɗin cewa 'yan Afirka miliyan 40 ne za su iya fadawa cikin hali na matsanancin talauci. Kuna shan labaran duniyar ne daga nan BBC. Ɗalibai a Netherlands sun kaddamar da wata sabuwar mota da suka kirkira daga shara.
Motar ta tsere sun yi mata lakabi da Luka. Mafi yawan robobin da suka yi amfani da su wajen kera motar sun samo ne daga teku. Luca's striking sunshine yellow exterior was created with a wrap, a coloured film, instead of paint. Wakiliyar BBC ta ce an yi amfani da wata leda ne wajen yi wa motar fenti mai kalar rawaya da ke da matukar daukar hankali a maimakon fenti na ruwa, kuma an cusa gashin doki da bawon itacen kwakwa cikin kujerun. Sauran robobin kuma sun samo ne daga cikin kayan wasan yara da kayan talabijin. Motar dai na iya gudun kilomita 90 cikin sa'a ɗaya. Nauyin motar kuwa da batirinta sun kai kilo 420. An baiwa 'yar Amurka Louise Gluck da ta shahara a rubutattun waƙoƙi lambar yabo ta Nobel. Cibiyar nazari ta ƙasar Sweden ta yaba wa matar kan yadda take sarrafa muryarta. Gluck ta buga jerin rubutattun waƙoƙinta na farko cikin shekarar 1968, kuma waƙoƙin da ta rubuta masu taken Wild Iris da Triumph of Achilles su ne suka fito da ita. The Nobel Prize laureate Louise Gluck made her debut in 1968 as one of the most prominent. Daya daga cikin mamba a kwamitin ba da kyautar ta Nobel kenan yake cewa Louise ta yi shura ne a shekarar 1968 a matsayin daya daga cikin masu rubutattun waƙoƙi da suka fi yin fice. Waƙoƙinta galibi kan tarihin rayuwarta ne da suke mai da hankali kan rashi da damuwa. Tana kuma koyarwa a wata jami'a, sannan kuma ta buga rubuce-rubuce biyu da ta yi akan rubutattun waƙoƙi. To labaran duniyar ne daga nan sashen Hausa na BBC. A gaida Nabila Muktar Uba. To madalla yanzu kuma sai rahotanni, kuma za mu soma ne daga Najeriya. Shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya gabatar da kudirin kasafin kuɗin baɗi ga Majalisar Dokokin ƙasar, wanda aka kiyasta zai ci naira tiriliyan 13 da ɗoriya. Shugaban ƙasar ya gabatar da kasafin kuɗin a wani zama na haɗin gwiwa tsakanin Majalisar Dattawa da Majalisar Wakilai. Daga Abuja ga Ibrahim Isa da ƙarin bayani. It is with great pleasure that I lay for this distinguished joint session of the National Assembly the 2021 budget proposal for your consideration. Shugaba Buhari ya bayyana kudirin kasafin kuɗin da cewa na farfado da tattalin arzikin ƙasa ne, bisa la'akari da ƙalubalen da Najeriya, kamar sauran ƙasashen duniya, suka fuskanta daga annobar corona, wadda ta durƙusa da tattalin arziki ta ɓangarorin rayuwa daban-daban. Kuma wannan ya sa gwamnati ta zurfafa tunani wajen tsara hanyoyin raya tattalin arzikin da kasafin kuɗi da ake sa ran zai ci maƙudan kuɗaɗe. In aggregate expenditure of 13.08 trillion naira is proposed for the federal government in 2020. Ana da jimillar kuɗin da gwamnatin tarayya za ta kashe a shekara mai zuwa da ya kai naira tiriliyan 13 da miliyan 800, wanda ya hada da naira tiriliyan 5 da naira biliyan 65 da za a kashe kan harkokin gudanarwa na yau da kullum, da albashin ma'aikata da ya kai naira tiriliyan 3 da biliyan 76, da kuma naira tiriliyan 3 da biliyan 12 na ɗawainiyar biyan bashi. Wasu hidimomin da za su lashe biliyoyin naira, ciki har da biyan kuɗin fansho da sauran wajiban da suka rataya ga wuyan gwamnati. Shugaban Najeriya ya bayyana cewa an tsara ƙudurin kasafin kuɗin ne ta hanyar keke da keke, wato sai da aka lura da samun gwamnati ta fuskar kuɗin shiga, da rance ko bashin da za ta ciwo, da kuma tallafin da za ta yi ko wanda zai shiga hannunta. Kuma wannan nema ya sa gwamnati ta kiyasta farashin gangar mai akan dala 40. Shugaba Buhari ya jaddada cewa gwamnati ta dukufa wajen fitar da 'yan Najeriya miliyan 100 daga kangin talauci nan da shekaru 10 masu zuwa. An da ya zama majalisar lafiya ba tare da wata turjiya daga wajen 'yan majalisar ba. Kuma wannan bai bada mamaki ba idan aka yi la'akari da irin ɗasawar da ɓangaren zartarwa ke yi da na majalisar dokokin. Shugaban majalisar dattawa Sanata Ahmad Lawan ya tabbatar wa shugaban kasar cewa da majalisar dattawa da ta wakilai duka za su gaggauta zartar da kasafin kuɗin kamar yadda suka yi bara. We promise you and Nigerians our readiness and determination to consider and pass the budget before the end of the year.
Mun maka alkawali da 'yan Najeriya cewa mun shirya kuma mun dukufa wajen nazari da zartar da kasafin kuɗin nan da ƙarshen shekara. Muna la'akari da cewa yin hakan ya zama wajibi domin mun kawar da yanayin nan na rashin tabbas da ke tattare da aiwatar da kasafin kuɗi wanda ya illa ga tattalin arzikinmu a shekarun da suka wuce. Ta yadda za mu ɗore da shekarar kasafin kuɗin da aka fi so mai farawa daga watan Janairu ya ƙare a watan Disamba. Shugaban Najeriya dai ya shaida wa 'yan majalisar dokokin cewa jawabin da ya yi takaitacce ne akan kasafin kuɗin. Don haka ma'aikatar kuɗi ce za ta yi cikakken bayani akan duk wani kabli da badin da kasafin kuɗin ya kunsa. Ibrahim Isa, sashen Hausa na BBC, a Abuja, Najeriya. To a Najeriya hukumomi a jihar Legas kuma sun tabbatar da mutuwar akalla mutane 8 a wata fashewa a wani gidan mai da iskar gas da asbahin yau. Lamarin ya kuma haddasa gobara da ta janyo konewar gine-gine da dama a unguwar da gidan man yake. Ga rahoton da Isa Khalil ya aiko mana daga Abuja. Fashewar mai tattare da gobara ta faru ne a wani gidan mai da iskar gas da ake kira Best Roof a unguwar Baruwa da ke birnin Lagos. Unguwa da galibin gine-ginenta gidajen zaman jama'a ne. Mazauna yankin sun shiga halin rudani da firgita. Masu dogon barci kuma gobarar ta subahi ce ta sa suka farka. Hukumar baya da agajin gaggawa ta jihar Legas Lasema ta ce ko baya ga waɗanda suka mutu ko suka jikkata gobarar da ta taso sanadiyar fashewar a gidan mai da iskar gas ta kuma kona gidaje akalla 25 da shaguna 16 da kuma wata makarantar firamare, amma bisa dukkan alamu babu ɗalibai a cikinta a lokacin faruwar bala'in. Kawo yanzu ba san takamaimai menene ya janyo fashewar a gidan man da iskar gas da ake kira Best Roof ba, amma jami'an agaji sun ce sun gano wani wuri da gas ke tsiyaya a gidan man sun kuma toshe shi, kana an shawo kan gobarar. Hukumar ta kuma yi nuni da cewa akwai alamun sakaci daga masu tafiyar da gidan mai da iskar gas din. Wannan dai shine bala'i mai nasaba da gidan mai ko tankar mai na baya-bayan nan da Najeriya ta fuskanta. Ko makonni biyu da suka gabata mutane kimanin 30 sun rasa rayukansu, ciki har da ɗalibai da kuma yara 6 masu mahaifiya guda, lokacin da wata tankar mai ta kwace wa direbanta ta afkawa wasu motocin da kuma mutane a Lakwaja babban birnin jihar Kogi. Sannan kwana guda bayan nan wasu mutane masu yawan gaske suka samu munanan raunuka na kuna a fashewar wata tankar a birnin Lagos. Ko da yake kawo yanzu babu cikakken bayani kan dalilin da yasa Najeriya ke yawan fuskantar irin waɗannan bala'o'i masu nasaba da mai da iskar gas, to amma masu lura da lamura na ɗora laifin akan rashin kula da wurare da kayan aiki na harkokin mai da iskar gas da kuma rashin ingantaccen tsarin jigilar man zuwa gidajen mai. Sannan cewa suke yi hukumomi ba sa ɗaukar matakan magance matsalar yadda ya kamata. Ishaq Khalid, BBC Hausa daga Abuja a Najeriya. To idan muka je Amurka kuwa shugaban kasar Donald Trump ya yi watsi da wani shiri da hukumar shirya muhawarar 'yan takarar shugabancin kasar ta yi na tsara gudanar da muhawararsu ta gaba tare da Joe Biden ta hanyar bidiyo. Al'adance dai a bainar jama'a ya kamata a ce an gudanar da muhawarar ta gaba domin 'yan takarar su sami damar magana kai tsaye ga masu kada kuri'a a cikin ɗakin taron. Ga rahoton da Raliya Zubairu ta haɗa mana. Ɗaya daga cikin tambayoyin da aka rika yi tun bayan da shugaba Trump ya kamu da cutar corona shine ko za a ci gaba da muhawara tsakanin 'yan takarar shugaban ƙasa? Za a iya cewa matakin da hukumar da ke tsara yadda za a yi muhawara tsakanin 'yan takara na gudanar da muhawarar ta intanet a zagaye na biyu ta yi shi ne domin tabbatar da tsaron lafiyar kowa yayin da Mr. Trump ke ci gaba da murmurewa daga cutar corona. Kwamitin yakin neman zaɓe na ɗan takarar jam'iyyar hamayya ta Democrats Joe Biden ya ce ɗan takararsu a shirye yake ya yi wa Amurkawa jawabi. Sai dai shugaba Trump ya ce ba da shi za a yi muhawarar ba. Ya ce hukumar ba ta tuntuɓe shi ba. Akan haka ba zai ɓata lokacin shi ba game da muhawarar da za a yi ta intanet. Kwamitin yakin neman zaben Donald Trump ya ce a maimakon haka za su gudanar da gangamin yakin neman zaɓe ne. Al'amarin dai na zuwa ne bayan da aka gudanar da muhawara tsakanin 'yan takarar mataimakin shugaban ƙasa, wato Kamala Harris ta jam'iyyar Democrats da Mike Pence na jam'iyyar Republicans. 'Yan takarar biyu sun yi muhawara ne akan batutuwa da dama, ciki har da matakin da gwamnatin Trump ta ɗauka domin yaƙi da cutar corona da wariyar launin fata. We are talking about an election in 27 days, where last week the President of the United States took a debate stage in front of 70 million Americans
and refused to condemn white supremacists. Ta ce muna magana ne akan zaben da za a yi a cikin kwanaki 27 masu zuwa, inda a makon da ya gabata shugaban Amurka ya yi muhawara a gaban Amurkawa miliyan 70, inda ya ƙin Allah wadai da masu aƙidar fifita farar fata, kuma ba wai bai samu damar yin hakan ba ne, amma sai ya ƙi. Rashin lafiyar da shugaba Trump yake fama da ita ta sa wasu na nuna shakku akan ko yana da ƙoshin lafiyar gudanar da yakin neman zaɓe. Rahoton da Raliya Zubairu ta haɗa mana kenan. To yanzu agogon Najeriya da kuma jamhuriyar Nijar na cewa karfe 3 da minti kusan 15. Muna gabatar da wannan shirin ne daga nan sashen Hausa na BBC. Yau ce ranar da Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware a matsayin ranar masu fama da larurar gani ta duniya. A cewar Majalisar Ɗinkin Duniyar akwai mutane kusan biliyan 1 da ke fama da matsalar rashin gani, wanda da dama daga cikinsu ba su ma san suna fama da wannan matsala ba, ballantana su magance ta. Wani dattijo mai shekaru kusan 60 a duniya mai suna Umar Muhammad da ya rasa idanunsa shekaru 10 da suka gabata a lokacin da wani hatsari ya ratsa da shi a yayin wata ziyara da ya kai ƙauye. Ya ce wannan larura ba ta sa wato har yanzu ya fidda rai na sake sa iyalansa a idanunsa ba. Ga dai ƙarin bayanin da yi wa wato Khalifa Shehu Dokaji a Kano. Farkonta na ta yi ƙauye ne, na je na dawo, kasa ƙauye ba hanya sosai, irin rasan itacen nan na abin da haka sai bige idan ɗaya. Da idan ya bige ɗaya bai fashe ba, na zo na yi jiya da na zo asibiti na yi jiya idan ya daina ciwo. To shi kenan sai ɗayan nake amfani da shi, to shi ma ɗayan kuma sai ya kamu da rashin lafiya. To tun a lokacin kenan ɗaya ne ya daina gani, ɗaya yana gani ko kwa gaba ɗaya? Ɗaya na gani ba, ɗaya na gani ɗaya ba gani. To daga baya sannan shi ma ɗayan sai ya tafi ya daina? Ɗayan shi ma sai ya abin nan, sai da nake gani haka ba na gani sosai. Sai duhu mutum dan ya zo ba zan shaida shi ba. Za a ɗauki kamar tsawon shekara nawa da wannan abu ya faru? Da wannan abu ya faru, kai wannan abu ya kai shekara wajen 10. To yanzu misali kamar ya hakan ya shafi rayuwarka ta yau da kullum? Ta yau da kudin rayuwa, lokacin na international banki nake aiki in je musulmi, ga abin da nake musu sun sallame ni. To misali hakan ya taba ka sosai har ka ji babu daɗi na wannan lalura da ta same ka har ka so ka shiga wani yanayi na damuwa ko kuma a? Ba yanayin da na shiga saboda lokacin nan na yi aiki a banki ta biya ni ko ba gaskiya ba, to me zan je mata. To ya kake mu'amala da mutane bayan ka samu lalurar gani? Ba wani malama da nake musu, ina ba da lahiya ba. Waje nan yanzu ba na fita inda ba ana rike da hannuna ba haka. Abin da ya gashi nan dai malam ba a tona ma Allah da ya rufa sai dai kullum. To baban shin an ci gaba da yunkuri na zuwa ji a nemi maganin ganin ko a tun daga wancan lokaci ka hakura? Kani na hakura. Me yasa ka hakura? An kashe kudin, kala da kudin har ya zama na ba kudin. So sai kadara da ana sai da ta je yayi abin nan shine da na hakura. Wani fata kake da shi yanzu a rayuwarka? Yanzu a rayuwata ina neman taimako a taimaka mini in samu ido, in rika ganin 'ya'yana da iyalina da jikokina a cikin jama'a. Duk wata sabga in ta tashi ana yi da ni, to kaga farin ciki na kenan. Yanzu haka sai da nake ba zan an ka ba jamina ba haka ba zan gane ba, amma ina ga duhu. Malam Umar Muhammad kenan, wani mai larurar ido a Kano. To idan muka je jamhuriyar Nijar kuwa kungiyoyin farar hula ne suka fara mai da martani kan haramcin da ofishin shugaban da'irar birnin ya maye musu na taron gangamin da suka kudur shiryawa gobe Juma'a. Cikin wata takarda ce shugaban ya haramta musu wannan taro, yana mai cewa gudanar da taron tamkar taka wasu dokoki ne. Sai dai 'yan farar hular na ganin ana nuna musu bambanci. A tattaunawarsu da wakiliyarmu Cima Ila Isufu, ɗaya daga cikin shugabannin kungiyoyin farar hular, Alhaji Salisu Ahmadu ya ce za su ɗauki matakan da suka dace don tunkarar wannan mataki. Daman kullum haka ne suke nan gai. Su doka ce ta kawo su wannan wurin mulkin. Mu ma doka ce ta ba mu 'yancin ta ce in za a yi wannan abin mu zo mu yi sanarwa, tunda ai abin da yasa akwai gidan shari'a. Mu duk da wannan akan an tarnake gidan shari'a, mu shine muke so mu warware ta da tarnaki da aka mata.